Masu sauraro sai ku tara zama tsaf domin jin irin gargadi da kuma jan kunne da kuma dakatar da wasu abubuwa da dama da gwamnatin kasar ta Niger ta yanke da kasar ta jamhuriyar Benin sakamakon irin cin kashi da kuma cin fuska game da tozarci da kasar ta Benin take neman yi wa kasar ta Niger da kuma yunkurin ganin an yaƙe Niger domin dawo da mulkin dimokuraɗiyya da dai gwamnatin Niger ta rasa me ta yi wa kasar ta Benin take mata irin wannan mummunar kishin kuma kazalika ba ta son ci gaban kasar ta Niger kwata-kwata. Masu sauraro dai muna so dan Allah da ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda gwamnatin kasar ta jamhuriyar Niger suka saka gashin jagorancin Abdulrahman Ahmadu wanda ya bayyana wa manema labarai a cikin fasaran harshen Hausa ku ji irin gargadi da kuma datse hurda game da datse wasu alaka mai zafi tsakanin gwamnatin Niger da ta yi da tsakaninta da gwamnatin Benin wanda ta bayyana kan cewa tabbas kasar ta Benin shugaban kasar Patrice Talon akwai wasu yahudawa mulkin mallaka da suke hure masa kunni wanda kuma yana ji ya kai to fa shi ba kowa bane. Sauraro dai sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin har karshe tare kuma da bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashen na comment. Shin ma sauraro kuna goyon bayan kasar ta Niger da ta yanke hurdanta da kasar ta Benin kuma kazalika shin kuna goyon bayan kasar ta Niger da ta daina tura man fetur ɗinta zuwa kasar ta Benin dai zare mu so da ku bayyana irin naku ra'ayoyin. Amma ma sauraro kafin mu kai ga sako muku cikakken rahoton idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha zare mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka domin sauraron cikakkun rahotannin har ƙarshe. Dai irin furci da kuma gargadi game da dakatar da wasu abubuwa da dama da gwamnatin kasar ta Niger gashin jagorancin Brigadier General Abdulrahman Tani da yanke tsakaninta da kasar ta Benin. Masu sauraro dan Allah sai ku gyara zama domin sauraron fasaran irin furcin da gwamnatin kasar ta jamhuriyar Niger ta yi har ƙarshe. Da yake tinkaho da goyon bayan wato turawan mulkin mallaka suke kokarin kawo ta da zaman tsaye a cikin kasar Niger suke kokarin kama Niger farmaki na yaki duk wannan bai ishe su ba har suka kai inda suke kokarin hana ruwa gudu dangance da duk abubuwan da Niger ta kullo da su na kula da bunƙasa tattalin arzikinta kamar ire-iren abubuwan da suka wakana a kwanan baya-bayan nan waɗanda a cikin wannan sanarwa gwamnatin Niger ta ce ta yi Allah wadai da irin yadda Benin ta take dukkanin ka'idodi na yarjejeni guda uku waɗanda aka sa hannu a kansu tsakaninta da Niger da kuma tsakaninta da ƙasar China domin wato loda man danyen mai na Niger zuwa kasashe ko kasuwanni na duniya. Kamar yadda kuka sani Niger ta gina bututu na mai tsawon kilomita 2000 tun daga yankin Difa har zuwa gabar teku na kasar Benin tare da ba hannun kasar China da kuma yarjejeniya tsakaninta da Benin saboda wucewa da wannan mai da kuma loda shi. Amma kash sai gashi dangance da haka shugaban kasar ta Benin yake ta ɗaukar matakai iri-iri na rashin hankali waɗanda suka kawo cikas ga wannan fatauci da ya kamata a ce kasashen guda biyu ko kuma guda uku da kasar China sun ci moriyar wannan arziki da Allah madaukakin sarki ya hore mana. Bugu da ƙari wannan duk bai ishe su ba sai gashi suka yi kokarin tabke mutanenmu waɗanda suka je domin su sa ido a lokacin da za a loda wannan mai akan jirgin ruwa dan Niger ta san wato gangar mai nawa aka cika aka loda akan jirgin ruwan wa da wa aka ba wa yake da haƙƙi a cikin wannan fatauci da za a yi. Amma kasar Benin ta hana ai haka inda ta kame mutanenmu guda 5 waɗanda aka tura domin wannan aiki na sa ido kuma ta jefa su kurkuku. Dangance da haka majalisar ceton ƙasa ta Niger ta yi kira ga wannan babbar ma'aikata ta haƙo da man fetur ta ƙasar China da ake kira WAPCO da ma gwamnatin ƙasar China da su tashi tsaye kansu su cika alƙawuran da suka ɗauka tsakaninsu da Niger da kuma tsakaninsu da Benin su tsaya a yi yarjejeniya ta gaskiya akan kokarin bibiyar haƙƙin juna domin hidda mu kowa haƙƙinsa. Ƙasar Niger ba ta ma kowace ƙasa keta. Ƙasar Niger tana iya ƙoƙarinta ne domin ta samu ta more da arzikin da Allah madaukakin sarki ya hore mata a cikin ruwan sanyi da lumana tare da haɗin gwiwar duk wata ƙasa wacce take buƙatar ta zo a dama da ita a cikin wannan hada-hada. Amma idan aka ce wata ƙasa tana ƙoƙarin ta hana mu ƙasar Niger cin wannan moriyar, tana ƙoƙarin ta kawo mu Niger cikas, ta kawo mata tashin hankali, to kasar Niger za ta yi aulawa da ita kuma za ta bi hanyoyi daban-daban waɗanda dokoki na ƙasa da na duniya suka bada domin kwato haƙƙoƙin 'yan Niger baki ɗaya. Saboda haka a yau kasar Niger ta tsaida tura wannan man fitar
zuwa kasar ta Benin, kuma za ta ɗauki waɗansu matakai a nan gaba domin kwato haƙƙinta. Za ta shiga a kototi na duniya, za ta shiga a duk inda ya kamata a shiga da doka domin tabbatar da gaskiya da 'yancin kasar mu baki daya. Take-taken da kasar Benin take yi na ganin cewa za ta biyan bukatar turawan mulkin mallaka ko ta ba su wata dama ta kawo ma Niger farmaki, saboda sun leƙa ta ko'ina, sun bi ta sama, sun bi ta ƙasa, sun bi ta hagu, sun bi ta dama, ba inda ba su shiga ba, sun kasa samun hanyar da za su iya kai ma Niger yaki. Amma sai aka mallake da Benin, ake kokarin a kawo wani tadar zaman tsaye, ana wani soki burutsu saboda Benin ta ba su dama su kawo mana farmaki. To idan Allah madaukin sarki da hakan ba zai faru ba, kuma wannan sanarwa tamkar gargadi ne da jan kunne ga kasar ta Benin, saboda ta san ta yi kuma ta san abin da ya kamata ta yi domin kyautata halin rayuwar al'ummarta a cikin tsanaki, cikin kwanciyar hankali, tare da abokan juna, 'yan uwan juna, dangin juna, makwabtan juna, kamar yadda muke shekaru aru-aru tsakanin Niger da kuma kasar Benin. Allah maɗaukakin sarki ya mana jagora. Wannan dai shine kaɗan daga cikin furucin da gwamnatin ƙasar ta CNSP ta fitar yayin da Amadu Abdulrahmani ya bayyana a kafafen sada zumunta, sai kuma kazalika aka fassara shi zuwa harshen Hausa. Nan dai shine irin gargadi da kuma jan hankali da gwamnatin kasar ta Niger ta yi wa kasar ta Benin, sakamakon irin yadda ta ga kasar ta Benin tana ci gaba da mata shigo ba zurfi, wanda ta ga gwara ta yi tsaye domin ta nuna jamhuriyar Benin akan cewa ba fa wai kawai kyale ta take yi ba, ita ma tana da hanyoyi da dama wanda za ta iya daukawa, kuma kazalika ko hanyoyi da dama wanda za ta iya bi wanda dokar kasa da kuma dokar duniya ta tanadar. Kawai tana kyalewa ne sakamakon so take kawai ta ga an zauna lafiya, saboda irin dangantaka da kuma alaka ta kud da kud da ke tsakanin kasar ta da ke tsakanin al'ummar kasar Niger da kuma al'ummar kasar ta Benin. Amma kuma shugaban kasar wato Patrice Talon ne ma da yake diya ruguza wannan alaka da kuma aminci tsakanin 'yan kasashen guda biyu. Niger dai ta zargi Patrice Talon da biwa shugabannin kasashe, musamman ma dai shugaban kasar ta Faransa wato Emmanuel Macron. Ta dai bayyana kan cewa matukar Benin tana son ci gaba da kuma gyara alaka kamar yadda ake a baya, to ya zama dole ta datsa hurdanta da wasu kasashe, musamman ma yadda Niger take zargin Benin ana yunkurin amfani da Benin domin Benin tana son ta ga an kai wa Niger hari domin a ci galaba akan Niger, wanda kuma tafini al'umma suna mamaki idan aka kai wa Niger hari aka ci galaba akan Niger, ita Benin menene ribanta? Kawai dai su burin su kawai shine su ga an dawo da mulkin demokaradiyya, yayin da dai kasar ta Faransa za su dawo cikin kasar su ci gaba da gudanar da aiki kamar yadda suka saba, ko kuma mu ce su ci gaba da gudanar da almundana da kuma kwashe tattalin arzikin kasar baki daya. Haka zalika ita ma dai kasar ta Amurka za ta ƙara samun iko da kuma damar dawa cikin kasar ta ci gaba da gurfanar da ayyukan da ta saba, wanda su kuma 'yan kasar ta ne da suka gano akan cewa tabbas matsala ka ci gaba tafiya akan turbar demokaradiyya a kasar, tabbas abun fa ba fa lalle ne zai yi wa jikoki da kuma ta taɓa kunni wanda za su zo nan gaba kyau ba. Gwara su tun yanzu al'umma su ta tsayin daka domin ganin an gyara ƙasa, wanda 'ya'yansu da kuma jikokin ƙasar da taɓa kunnin ƙasar in saka taso za su yi alfahari da magabata, za su bayyana kan cewa tabbas matasa da magabatan Niger ne suka yi yaƙi har Niger ta ƙara samun 'yanci a na biyu, domin wancan 'yancin kan da ta samu babu abin da yake haifar da ƙasar face ce kuce da kuma kwashe dukiyar ƙasa kamar ba samu 'yanci.